zamanin sarki Ma'mun wani bayahude ya shigo gabansa, irin mutanen nan masu zalakar zance, masu fasahar magana. Ya tsaya gabansa ya yi jawabi ya yi adiresin ɗinsa, sai ji daɗin jawabin, sai ce kai bayahude ne kai ko? Ya ce ni bayahude ne. Sai ce ina ma da zaka musulunta zaka mana amfani, zan maka kyauta mai yawa, zan baka babban matsali. Sai ce kai ni ka bar ni kawai da addini na. Sai tafi, bai sa shi dole ba, la ikraha fid din. Bayan shekara guda sai ga wannan mutum da sam ya sake dawowa fada, amma da ya zo jawabi yanzu sai bai irin na hankali na da ba, sai jawabi irin na shari'a, sai ji ga fiqihu ga hadisai. Sai ce hal aslamta, kai ne mutumin mu ai na bara ko? Yace kwarai. Sai ka musulunta ne? Yace na musulunta. Sai ce ba ni labari mana, ni na ce na baka ofan musulunci ka musulunta in maka alheri, ka je kuma ka musulunta kyauta, me yasa baka dawo wuri na ba? Yace bari ka ji abin da ya faru. Yace gaskiya kawai na gani. Yace ni yanda ka ji ina da fasahan na haka kuma nake da basira ta iya rubutu. Yace na zauna na ce bari in gwada addinan nan wanne ne na gaskiya. Yace addininmu na yahudanci, sai na ɗauko littafin attaura sai na rubuta kofi 3. Tsabar fasaha ta sai na shigar da wasu abubuwan na rage yanda mutum haka kawai ordinarily ba zai iya ganewa ba. Sai na je na rabar da kofin, aka kai a sauma'an yahudawa, aka ɗauka aka ce kai ga wani kofi sabo ya zo, kowa ya runguma, ana ta kwafa ana ta aiki da shi. Yace yanzu yana can. Yace sai na zo na ce ashe dama ba za a gane ba, ashe addinin ma mutum zai iya kirkiro shi da kansa. Yace sai na je wajen kiristoci, sai na ɗauki bible, sai na rubuta kofi 3 masu kyau fiye da irin kofin da yake hannun mutane. Sai na yi kare-kare, na yi rage-rage, na yi 'yan canje-canje a ciki, na yi kwaskwarima. Sai na kai coci, aka karɓa hannu biyu, aka rarraba. Yace ana ta amfani da shi, yana can yanzu ana ta yace sai na zo kan alkur'ani, sai na ɗauka, sai na kwafa kyakkyawan kwafi na larabci. Yace sai na ɗan ciccire 'yan ƙananan abubuwa a ciki, a wasu wuraren kuma na ƙara 'yan kaɗan a ciki. Ai qul ud'u Allah aw ud'u Rahman, ko ka ce Allah ko ka ce Ar-Rahman, duk shine. Yace to wani wuri in an ce Allah sai in ce Ar-Rahman, in an ce Ar-Rahman sai in ce Allah. Misali a cikin Qur'anin akwai inda hakan ne suke. Yace sai in yi haka, sai na yi, sai na kai. Yace ba ma masallaci na kai ba, sai na kai wa warraqin, yace wanda suke daukan takaddu su sayar, sai na kai musu saboda ina so ya bazo a duniya. Yace wallahi ba malamai ba fa, masu sayar da littattafai saboda alqur'ani. Yace sai suka ce qur'ani ka kawo, to ka dan jira tukun bari mu duba. Yace ana kawo sai suka fara tasaffu a haka, suna duba sai kai nan kuskure ne, nan kara ne, nan kaza. Suka ajiye ce, sai suka masa watsi da shi, suka ce wannan ba za mu karɓa ba balle mu sayar. Ana kaiwa kasuwa ba abin da za a samu, mutane suna ɗaukawa za su gane cewa wannan ba ƙur'anin gaskiya ba ne, tafi da kayanka. Ya ce wallahi a wurin na musulunta. Ya ce in ba addinin gaskiya ba wanne ne Allah zai bashi tsaro haka, ba malami ba, mutanen kasuwa ma su iya gane wanne ne gaskiya wanne ne fake. Kuma har yanzu alƙur'anin haka yake. Allah ya ba alƙur'ani wani irin tasiri a zuciya ta yadda idan shi ake karantawa zaka ji ya ratsa zuciyarka, idan ba shi ake karantawa ba zaka ji yana da lamin da wannan ba za ka ji maka kama da alƙur'ani ba. Shine wa inna lahu lahafizun. Shi yasa Allah madaukakin sarki wannan alkawari nasa ya cika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi a cikin sahih Muslim yace Allah ya ce na baku alkur'anin da ba za a iya wanke shi ba, ruwa ba zai iya wanke shi ba. Bi ma'ana ko da takarda inda za a yi ruwa ya wanke abu ai zai tafi. Ya ce amma qur'ani ba za a iya wankewa ba saboda ba a jikin takarda yake ba, Allah ya kiyaye shi a cikin zukatan mutane. Haka wannan alkur'ani namu gaskiya ne, mu ci gaba da riko da shi, mu ci gaba da imani da shi, mu ci gaba da aiki da shi, kuma mu ci gaba da karanta shi. Shine shiryar mu, ba mu da wani abun da yake matsayin shiriya a gare mu sai wannan alkur'ani. Allah ya kiyaye alkur'ani ta fuskoki da yawa. Allah ya kiyaye alkur'ani ta fuskar ya faɗa da kansa, kamar wannan ayar
kamar ayar la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, kamar ayar watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik la mubaddila li kalimati, ba wanda ya sai canza kalmomin ubangiji, kamar ayar bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm, ayoyi ne bayyanannu a cikin zukata. In ana cikin zukata akwai inda zaka yi ka goge ne, a cikin zukata yake. Shi yasa za ga yaro ya haddace qur'ani, babba ya haddace qur'ani, wanda ya iya larabci ya haddace qur'ani, wanda bai iya ba ya haddace, malami ya haddace, jahili ma ya haddace. A samu jahilin da bai iya ko sallah ma bai iya ba, amma in ya dauko tilawa alqur'ani har sai ya dinga da in ya fara daga farko sai ya kai karshe bai bata ba. Amma ka ce maka sallah kuma sai ka samu bai iya farillanta ba, bai iya sunnoninta ba, amma ya iya alqur'ani. Saboda inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Sannan Allah ya ce shi ya rike alqur'ani, ya turo mana kofi ɗaya, shi kuma yana rike da babban kofin. Haka ya ce wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyun hakim. Ya ce wannan alqur'anin fa yana cikin ummul kitab, yana cikin lauhul mahfuz, ladaina a wuri na yake, ina rike da shi, la'aliyun hakim. Don aka sai ya ba mu kofi a nan, sai ya ce wancan kuma yana wurinsa, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknunin la yamassuhu illa al-mutahharun bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Wannan duk saboda Allah ya cika alkawarin kiyaye alqur'ani. Sannan kuma Allah ya kiyaye alqur'ani ta fuskar lokacin da aka saukar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar masa akan zuciyarsa, ala kalbika. Duk abin da ya je kan zuciya, ka san ba a iya raba mutum da shi. Da Allah ya ga dama da sai masa irin na annabi Musa, wa katabna lahu, Allah ya ce wa katabna lahu fil alwah, sai aka rubuta masa alluna, sai aka bashi. Shi yasa da aka zo yana rigima da annabi Musa da annabi Haruna, wa alqal alwa, sai zubar da allunan. Kaga ba attauran kenan, sai daga baya zai yana tsinto su yana daukowa. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, don Allah ya kiyaye, sai ya dora akan zuciyarsa. Akwai inda za a raba su? Shi ma in ya zo karantarwa sai ya rika dora wa mutane akan zukatansu. Amma saboda annabi sallallahu alaihi wasallam, don Allah ya kare alqur'ani, sai yana ajiye kuma hard copy, sai rinka cewa mutane rubuta nan rubuta. Ai ya haddace, sauran masu haddace, amma sai ce a rubuta saboda yan baya a ci gaba da karantarwa, amma ya zama kuma ana da written copy. Don Allah ya ƙara karewa bayan manzan Allah sallallahu alaihi da kaɗan a zamanin Abubakar, sai ce duk wanda ya rubuta na ya kawo nasa, a kawo a zo a haɗa su a wuri guda, saboda kar wani ya je nasa ya bata. Aka zo aka tara su a wuri guda, aka jera daga farko har ƙarshe. Da aka zo lokacin Uthman, don Allah ya ƙara karewa, sai Allah maɗaukakin sarki ya kimsa musu cewa su rubuta kofi guda wanda kowa zai taru a kai, saboda kar a rinka samun saɓani. Sai aka zauna aka rubuta kofi guda, sai aka tura dukkan manya-manyan ƙasashe na musulmi. Wannan kofin shine har yanzu yake hannunmu. Sannan don Allah ya kare shi, sai sa wannan kofin ba wanda ya isa ya ƙara komi a cikinsa. A yanzu da za ka ɗauko fefan alƙur'ani a samu alif ɗaya kaɗai an ƙara, wallahi 'yan social media kawai sun ishe ka. An dinga tura ke rana, wannan ƙur'anin ba daidai ba ne. Sai ka samu ni shi bai iya ƙur'anin ba fa, amma saboda Allah ya alkawarin sai ya kare ƙur'ani, sai ya kare da irin waɗannan yaran. Duk ƙur'anin da akwai kuskure za ga ana ta nuna wa mutane, wani ma ba kuskuren ma, saboda tsananin tsantsan mai da hankali akan a kare alƙur'ani.